Yauwa barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Ismail Ibrahim, wanda aka fi sani da Sharubutu FX. Zan muku wani bayani wanda yake da muhimmanci, wanda duk wani wanda yake so ya samu Profirm, wanda yake da fast payout, sannan kuma yake da sauƙin saya, sannan kuma wanda yake da tsari da kuma sauƙin hanyar biyan kuɗin, to ya tsaya wannan bidiyon nashi. Da farko dai, I am partner with Nextlevelfunded, kuma zan yi working ɗinku through my system saboda ku ga yadda account ɗinsu yake. Da farko in ka shiga, za ka bi link ɗin da na ajiye a ƙarƙashin wannan bidiyon a comment section da kuma description. Abin da yasa za ka bi wannan link ɗin shine saboda ka samu. Da farko akwai evaluation account wanda suke da shi. In ka duba a page ɗinsu, za ka zo ƙasa, za ka ga an sa akwai one step, sannan akwai two step, akwai instant funding, sannan kuma akwai beginners account. Beginners account ɗin su ne wanda zan yi recommending ga sababbin traders. Da farko a beginners account akwai 10k account, akwai 25k account, akwai kuma 50k account, kuma dukansu dai are affordable. Misali, wannan 50k account ɗin instant ne, sannan kuma za ka siye shi ne akan $50 kaɗai. Mai 10k ɗin nan shi ma instant ne, sannan kuma za ka siye shi akan $10. Mai 25k ɗin nan shi ma instant ne, sannan za ka siye shi akan $50. Za kuma ka zaɓi platform ɗin da kake so kai trading da shi. Akwai MaxTrader, akwai kuma MetaTrader 5, wanda yawancin beginners sun fi son wannan MetaTrader 5 ɗin. Da farko dai akwai rules wanda ya kamata a ce kowa ya sani. Rules ɗin su ne: account type ɗin shine instant funding, maximum trading days ɗin shine 30 days, reward speed kuma 100%, sai reward per cycle shine one time, sai kuma drawdown ɗinsu. Dole ne as a trader, idan kana so ka gane trading ɗin profit cikin sauƙi, dole ne sai ka san drawdown. Daily drawdown is 3%, sannan kuma maximum drawdown ɗinsu shine 4%. Ya za ka yi purchasing ɗin wannan account ɗin? Shi za ka zo nan, bacin ka zo ka ga wannan, za ka danna na ce muku, za ka ga idan ka zo kai placing ɗin purchase, za ka ga order summary ɗin gashi nan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, da fatan kowa yana lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. A yau na zo ne muku bayani ne akan me yasa mutane kashi 90 ɗin traders suke failing ɗin Profirm challenge. Ba wai kuma saboda strategy ɗinsu ba shi da kyau bane, sai dai kawai saboda rashin haƙuri. Abu na farko da ya kamata ku sani, idan kana so kai passing ɗin Profirm challenge, dole sai ka san wanne irin account size kake amfani da shi. Idan kana amfani da mai 5k ne, mai 5000 USD, ko kuma mai 10k ne, to abu na farko da zaka fara yi mafi muhimmanci shine kai protecting din capital ɗinka. Ka san nawa ne drawdown din account mai 10k, ka san nawa ne mai 5k, ka san kuma nawa ne daily loss din shi. To therefore abu na farko da zaka fara yi shine kakkai risking din sama da 1% na abin da 1% na account din nan, no matter how trade din da zaka yi. Na farko shine protect your capital. Na biyu kuma kai kokari kai making din trade wanda yake da high quality setup, wanda yake da setup ɗinka ya zama yana da high probability. Idan yana da high probability, sai ka jira ka yi haƙurin da zaka shi zai baka dama kai trade successfully. Na uku kuma abin da zaka shine kai kokari ka dinga following trading plan ɗinka. Plan ɗin da ka tsara kar ka sauka akan shi. Misali a ce a rana na tsara zan yi trade sau ɗaya ne, to therefore idan na trade sau ɗayan nan kawai na haƙura, gobe ma rana ce wani opportunity din zai sake samuwa. Mun fahimta ko? To sai kuma na hudu, abu mai muhimmanci shine ya zamanto kana da consistency. Abin da zaka yi ya zamanto in ka tsara shi plan ɗinka na sati ɗaya ko na wata ɗaya, to ka tafi akan wannan plan ɗin, kakka sauka da kanshi. Idan ka yi wannan abin, to insha Allah zaka ga kana yin trading cikin sauki. Kamar yadda na faɗa muku dai, wanda ya fara zuwa wannan channel ɗin na farko, sunana Ismail Ibrahim, wanda aka fi sani da Sharubutu FX. Duk wanda yake so ya trading da Profirm ɗin da nake trading, ga link na a ƙasan wannan bidiyon. Sunan Profirm ɗin Nextlevelfunded, kuma akwai discount code ga wanda za su siya. Sannan kuma muna yin giveaway time to time. Kai following link ɗin nan ka siya account ɗin, sannan kuma kai join din community dina, sannan kuma kai following dina a Twitter, saboda anan ne zan dinga posting din giveaway. Nagode, sai mun hada a wannan bidiyon.